Tafi. Fom. Fom. Bo. Fom. Bo. Bo. Tafi. Budu akan rakun Musa ya ga budu. Kama kuma ta ga. Wani ya ga ba? Kinu ne me radi ga budu kuma ga rakun. A B C D E F E H I J K ina alfahari da kai mijina ko gidan biki naje sai kaji ana fadin gata can matar kallon kafin ma a nuna matan mai gari me ake fara nunawa ili hasken haske ne da duhu baya kusar da shi ilimi da sanin yanda za a gina shi yayi wani abu wannan tsararren nonin talla mai fitar ganin tsara sabon shiri ne akan yakar jahilci ne salamasi wata rana sai kaji an yi min ministan ilimi a can Abuja mutanen da sun fika ilimi kai ba